ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Gida na ban kwana soyayya ke ce sanadiya soyayya ke ce sanadiya ki zo ki ji kalmar soyayya daga baki na zan furta na sha min da masauki in huta kyakkyawan labari so ya bi jini na ya kwanta zan jurewa dukar gora a jikina ko kota inda zan kalle kiya daga kena kulle kofa yan mata kun yi latti soyayya sai da ke ya tafi lani ba ni in babu ke yarje min zani zo inuwar ki in fake zan zo gidan ku zance da shirin aure nake ki kula min da kanki saka na aranki a so da aje wasu diya na rike ki wanda ya samu yayi dace na taso zuwa gun wata in yi zance mai kyau da hankali ga natsuwa a wadace tana da fara'a da murmushi ta yawance ya mai kima tana da karrama kullum na